lokacin sayyadina Usman da arziki yayi arziki, kudi yayi kudi, kudi yayi kudi, baitul mali ya cika da abinci, sai a dinga sanarwa a masallatai, ya jama'a wanda bai karbi mansa ba, bai karbi kakidansa da man shanu ba, bai karbi abincinsa ba, don Allah ya je baitul mali zai lalace ya karba. Kowa sai ce wallahi na karba, ba wanda zai koma ya karba sau biyu. Karama kallon za ka yi sanarwa cewa ana rabon buhun shinkafa, duk wanda ya shigo masallacin nan ya bi ta nan ya karbi buhu 3 ya wuce da su gida. Sai gobe kuma aka ce jama'a iya waɗanda suka zo jiya sun karɓa, ba a ba su wata alama ba, don Allah duk wanda ya san ya karɓa jiya kai ya bi ta nan. Ya ce wata ce a to ni kana karɓa bari mu nan, duk sai mu bi nan tunda mun karɓa. Allah wani sai ya